Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode. Alaikum wa rahmatullahi wa barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu zamu nuna muku wani boyayyen sirri ne na Google Play Store, wanda mutane da dama sanadiyar rashin wannan sirrin suna fama da wasu matsaloli, wanda a cikin wannan channel mai albarka dan uwa ya nemi buƙatar bayani akan yadda zai magance matsalar da take kunshi a cikin Google Play Store. Dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku boyayyen sirrin da yake Google Play Store da kuma matsalar da mutum zai iya gyara da kansa. Amma kafin mu nuna muku, muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ka latsa mana ƙararrawar sanarwa, ka yi subscribe da farko, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi sharing din wannan bidiyo zuwa ga ƴan uwa. Mun gode. Dan haka bari mu shiga Play Store. Yanzu kun ga mun shigo Play Store kamar haka. Kuna gani ga wani guri na an yi zane-zane guda uku, kuna latsawa sai ku zo ku shiga gurin da aka sa settings din nan, kuna latsa gurin settings. So abin da yake faruwa a nan za ku ga abubuwa da dama. Wani lokacin kun ga nan gurin da aka sa auto downloading, abin da yake nufi da zarar ka kunna datar ka, wani lokacin misali nan kaga idan ka kunna datar ka tana kan layi, idan ka kunna datar kan layin ka, kawai zaka ga in data ka guda 50 ce, ka so ka yi dan WhatsApp ɗinka ne da ita, baka damu da kai updating din application ba, kawai idan nan gurin a kunne yake ba tare da ka sani ba, kawai sai ya tafi downloading data da kake lallabawa, kawai sai ka ji an ce ma ai ba data ka ta kare, mutum ya rasa inda data ta shiga, ya ce an sace ma. Nan ku ga abin da yake faruwa da shi a cikin Google Play Store. Nan kuma idan ma ya sai wifi ne, shi ma yana da data sai yana lallabawa, idan ya kunna nan gurin kamar yadda kuke gani, idan mutum ya zaɓi nan ko ya zaɓi na biyun, to yana cike nan kamar haka, yana connecting da wifi, za a zuke datarsa. Application din duk da yake bukata ya update zai update duk ya janye datarsa. Idan ka zo ka latsa nan, to kai kyakkyawan tsari shine ba zai taba yiwuwa a jama data a Play Store ba tare da sanin ka ba, har sai ka shiga Play Store kaga application din da ya out of date, ma'ana yana bukata a sabunta shi, sai ka shiga ka sabunta da kanka. Abu na gaba kuma shine kamar nan gurin download app, ma'ana akwai mutane da dama da zaka ga suna cewa suna so mi downloading din app a Google Store, gani da data a layina, nayi downloading yaki. So abin da yake faruwa shine yana da kyau ka shigo a cikin Google Play Store ɗinka, ka shiga inda aka sa download app din nan, sai ka duba ka gani shin zaɓinka a na farko yake. Idan a na farko yake, inda aka sa download over any network, ma'ana ya downloading kai, ya baka dama kai download din application din da kake so ta hanyar data layinka ko ta wifi ko ma ta kowane irin data ne na internet. Idan kowa tsarin a yadda yake shine yana na tsakiyar nan, to shine idan mutum ya kunna datarsa ta kan layinsa, zaɓin kuma yana tsakiyar nan, yana kan wannan only download over only wifi. So matsalar da zai faru shine idan zaka shekara 1000 kana danna download na application, ba zai taɓa yi ba. Haka in zaka sabunta application, duk ba za su yi ba, sanadiyyar yana wannan wifi din ne, kai kuma ba da wifi kake amfani ba, da datar kan layin ka kake. So don haka yana da kyau idan kana fuskantar wannan matsalar, ka shigo wannan gurin, sai ka zo ka latsa na farkon nan kamar haka, ka zaɓi na farkon nan, shikenan ka magance. In Allah ya da duk application ɗin da kake so kai downloading, za ka yi downloading ba tare da matsala ba. Sai kuma abu na gaba shine auto video da video. Nan ma idan ka shiga misali, idan ka zo ka kunna nan gurin, kana shiga Play Store, akwai bidiyoyi da suke talla na app, kawai zaka ga da kansu sun tafi suna playing, ma'ana sun tafi sun danna play suna yi. So wannan bidiyoyin su ma suna jan data ba kanwa ba. So don haka shi ma yana da kyau ka kula, idan ka tashi ka zo ka shiga na ƙarshen nan, ka sa do not auto play video, ka kashe ma'ana yin playing
gabaki daya, saboda ka magance jan data in ka kunna data ka ta layinka ko kuma data ka ta wifi. Yawwa shikenan, sai kuma ina ga to yan uwa saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan insha Allah. Muna fatan kuma wannan bidiyo ta burge ku, kuma duk wanda suke fama da matsalar intanet kamar na wajen downloading din application ta Google Play Store, ina fatan wannan bidiyo ta magance matsalar su. Idan kuma da mai buƙatar tambaya ko sharhi ko ƙarin bayani akan bidiyoyin da muka yi ko bidiyon da yake so, misali idan mutum yana son a yi wata bidiyo akan wani abu da yake so ya koya, kofar mu a buɗe take, zai iya ajiye mana tambayarsa a gurin comment, kuma za mu yi ƙoƙari mu bashi amsa insha Allah. Mun gode, ku huta lafiya, kada ku manta da mana subscribe da latsa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.